An ba shi dubun daraja da girma an ɗaukaka shi, mai kyan hali mai kyan yanayi mai ado da gashi. La ilaha illallah Allah Muhammad Rasulillah, ya manzo Muhammadu annabi shugaba ga kowa. La ilaha illallah Allah Muhammad Rasulullah, ya manzo Muhammadu annabi shugaba ga kowa. Da fari da sunan ya Allah mai dare da rana, ya Ubangiji na ya Allah masani na raina, taimake ni ya sarki Allah na yabi ɗan Amina. Manzo Rasulillah annabi mai Makka Madina, fiyayyen halittu al-Mustafa mai daɗi na suna. Annabi yabo nake yi maka shugaba ga kowa. La ilaha illallah Allah Muhammad Rasulillah, ya manzo Muhammadu annabi shugaba ga kowa. Shugaba na kyawu annabi mai ado da kamshi, haƙuri da tausayi annabi samsam ba kamar shi. Zaɓaɓɓe daban yake annabi Allah ne ya yi shi, an ba shi dubun daraja da girma an ɗaukaka shi, mai kyan hali mai kyan yanayi mai ado da gashi. Adalci sanin ya kamata shi manzo ya fi kowa. La ilaha illallah Allah Muhammad Rasulillah, ya manzo Muhammadu annabi shugaba ga kowa. Baban Fadima ya manzo jinjina gare ka, fagen gaskiya da riko na amana ba kamar ka, mai zuciya wankekke ba mai matsayinka. Daga Rabbi Allah sai kai Ubangiji ya fifita ka, girman matsayinka ya sanya albarkaci muke ci naka. Annabi na ƙarshen zamani shugaba ga kowa. La ilaha illallah Allah Muhammad Rasulillah, ya manzo Muhammadu annabi shugaba ga kowa. Assalamu alaika ya annabi babar Ruqayya, ɗan asali ya manzo mai san zama na lafiya, kana tausayin mu kana san al'umma gaba ɗaya, fiye duk da sanda iyayenmu suke yi mana gaskiya. In aka yi wa annabi laifi bai riko yana da yafiya. In uwa mu so manzan Allah annabi na kowa. La ilaha illallah Allah Muhammad Rasulillah, ya manzo Muhammadu annabi shugaba ga kowa. Karamin su babban su annabi cikin annabawa, shi ya zo da dukkanin nasara cikin larabawa. Ya gyara rayuwar da suke yi wadda ba abin yabawa. Nan na tuno wata al'adan nan ta larabawa, na binne ‘ya'ya matansu da rai su sa cikin kushewa. La ilaha illallah Allah Muhammad Rasulillah, ya manzo Muhammadu annabi shugaba ga kowa. Zuwan ɗan Abdallah yayi hani akan adaina wannan, yayi ta kira kan tauhidi shirka su bar ta sannan, ya karya Lata Uzza Manata abin bautar su kenan, yayi ta kiran su cikin hikima kafin su gane wannan, ya ga hantara ya ga tsangwama cikin larabawa. La ilaha illallah Allah Muhammad Rasulillah, ya manzo Muhammadu annabi shugaba ga kowa. Annabinmu yayi haƙuri da hakan bai sa yayi fishi ba, saboda bin umarnin Allah bai gajiya ba. Da'awar shi ta jawo jama'a ba ɗan kaɗan ba, farin ciki suke da zuwan hasken da ba zai dashe ba.
al'aminu kai ka zama nurul huda ya ga kowa. La ilaha illallah Allah Muhammad Rasulullah, ya manzo Muhammadu annabi shugaba ga kowa. Annabin mu Rabbi ya zaɓa ya ce ya zo ya bashi sallah, farkon ta har ƙarshen ta kirari ne ga Allah. Ya ce mi azumi sadaka kyauta suna kauda illa, mai riko da suna kan shirya ya bar dalala, gargaɗi yake kan bin Allah ga kowa da kowa. Kun saurari yabon manzo daga bakin mai sabuwa, tare da Kabir sarki masoyi ne ga kowa.